Salamu alaikum. Salamu alaikum. Sai ko ba mutane ne. Salamu alaikum. Wa alaikas salam, wai waye wannan ne? Ka fito ka ga waye mana. Ana sallama ka tsaya kana wannan din mutane. Ba dai in taso dai in ga wannan kunya. To waye kuma daga ina? Wa kake nema? Ni kake da wannan kalaman? Ka san waye ni? Za ka dinga faɗa min wannan kalaman kai? To waye kai? Ba ku da wani aiki dai ku in ga wani gidan masu kuɗi. To alhajin da ka zo nema baya nan. Ori. Ka ce. Yawan ɗa, to ko alhajin ka je ka faɗa ka ce goje ne zo, ba zai ce ma baya nan ba. Da Allah je ka faɗa mai mana. To aka ce ma baya nan. In yana nan wai za a ce ma baya nan ne? Ka ware mana to. In za ka ce wa baya nan, to bari in ban ma sallau. Gurgun sa da laisar baka bulu fata-fata ba dukun ba a zuri kun da jinkun zurkun dan Allah ka haƙuri ka zo dan girman Allah na san alaji ka zo nema yanzu zan tashi yanzu dan Allah ka haƙuri. To kai da ka san alhajin yana nan ka ce mun baya nan. To in ka je ba turo min shi za ka yi ba. Ka je ka ce mai goje ne yanzu yana jiran ka ba shi sako nan ka kawo min. To ba in je in kyama ki sakan biyu. Wa'annan latocin in ba a musu irin wannan haka ko dan za su dinga latsa mutane. Gashi. Za ka ka san alhajin yana nan ka ce mana baya nan. Da ta nika mana bakin ciki to yi kenan bari in ware. Sai ma ga wannan samun ɗin ka. Kai ma goje ta fita da wance goje. Bari in da an ɗan ma kai ma ko da. Ba a yi haka ba sai kuma wannan kana nuna wannan ai fitsari ba shi wanda ya je yanzu yi fitsari dai je dai To ni na yaɓa bari in kai. sai ma goje Allah ya taimaki goje Allah ƙara lafiya goje anya ni ma ba daban nan zan koma ba an fi samun kuɗi kasafai yanzu ba daga shiga fa 3,000 ban an so 3,000 fa in je inda ba anya to amma kuma me na ga hima fuska yi kamar da sara ni kuma yanzu in je ƙauyen mu nan da nisa ai gwaga in ta zama a gadin nan a ga nan ya sai